saboda haka ana buƙatar mu kiyaye dokokin Allah a ko ina muke a kuma kowanne yanayi. Naga ana ta nuna min lokaci yayi. Akwai magana guda biyu da nake so na yi kafin na rufe karatun nan. Magana ta farko zan yi su ne duka a gurguje tare da cewa suna buƙatar lokaci. Ta iya yiwuwa kuma ku dan sake mana zaren mu dan ƙara bayani a kai. Magana ta farko da nake so na yi game da matsalolin tsaro jama'a a cikin ƙasar nan. Kowa dai musamman mu irin masu hawa media muna ganin irin abubuwan da suke faruwa. Kuma duk waɗannan matsalolin fa da suke faruwa fa wallahi su ma suna daga cikin wato watsi da matasa da aka yi. Musamman matasa a cikin karkara. Na birnin ma ya suka ƙare ballantana waɗanda suke ƙauye. To shi yasa abubuwan ba su da daɗi ba kuma su da kyan gani. Ina fata an fahimta. To amma akwai bayan Allah da Allah madaukakin sarki ya taimake su suna kokari su ga cewa an daina wannan barna musamman ta zubar da jini da kashe-kashen bayan Allah da ake. Muna addu'a waɗannan bayan Allah Allah ya saka musu da alkhairi. Daga ciki akwai babban malami daga cikin malamanmu na ƙasar nan shine Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. Wannan bawan Allah wallahi ma alimna min fihi illa khair. Ba mu san komai game da wannan bawan Allah ba sai alheri. Duk wata magana da wani zai faɗa ko wani zai ce game da wannan bawan Allah wallahi mu dai a mu'amalar mu da hiba mu ganta ba sai alheri muke gani. Muna addu'a Allah ya dafa masa. To a cikin tafiyar kawo gyara da sulhu a cikin abin da ya shafi harkar ta'addanci da ake a ƙasar nan. Na farko dai mas'alar kashe mutane a ƙasar nan tun daga ta Boko Haram har ta kidnappers an ɗauki akalla shekara 12 zuwa shekara 13 ana buga ta amma har yanzu ba a kawo ƙarshen ta ba. Malamai suka ce duk abin da aka gwada shi a plan A aka ga bai bada wata ma'ana ba to babu laifi a gwada plan B. Haka ne ko ba haka ba? Ta iya yiwuwa a samu sassauci. A ƙarƙashin wannan ake ta ƙoƙari a ga cewa waɗanda suka ɗauki makamai suka higa jeji suke kama bayan Allah ba gaira ba dalili. Akwai buƙatar a zauna da su domin a ji menene matsalolinsu da damuwoyinsu domin a magance wasu matsaloli kuma a hana su wannan harkar zub da jini da suke yi. To kun san duk abin da kake so sai ka gyara shi wallahi sai ka higa cikinsa dumu-dumu wallahi. Ga misali guda ɗaya wanda Malam Abubakar Mahmud Gumi ya sha bugawa shine ba zai yiwu ka kwashe shadda ba har sai ka ɓata jikinka da kashi. Haka ne ko ba haka ba? Amma ka sako farar shadda ka fesa turare ka sa kwabashu ka karya hula kuma ka zo ka ce za ka kwashe shadda ba ta taɓa ka ba a wallahi ƙarya ne. Kai ma ina ga wal jununu fununun ne. Yawwa don haka ba yadda za a yi ka zo za ka yi gyara abu kuma baka higa cikinsa ba. To a daidai lokacin da ka higa cikin sannan idan ba a yi a hankali ba sai wani ya dinga ganin to ko kai ma ɗin ka zama wani. Ban gane ko kun fahimta ba. So a ƙarƙashin wannan tunda Malam Musa ya ɗauki ragama na yadda za a yi a sasanta tsakanin waɗannan mutanen to labudda kuma sai wasu abubuwa sun faru wanda waɗannan abubuwan za su sa wasu sun zarge shi wallahi. To amma abin da zai baka mamaki sai ka ga wasu can kuma suna yi ba Malam Musa a gurin amma kuma su ba a zargin su. Me yasa? Saboda shi ne ya shiga cikin wannan yasa ake zargin sa. Ga misali yanzu jihar Katsina akwai local government akalla sun kai kusan guda 5 zuwa 6 zuwa 7 zuwa 10 ko jihohi guda abin nan local government guda 10 to akwai jihohi kuma kusan guda 5 zuwa 6 wanda su kuma sun yi sulhu da waɗannan ƴan bandit din yanzu ana zaune lafiya. Abin tambaya anan shi Malam Musa ne yaje yake min sulhu a can ba shi bane. To me yasa can ba a magana? Ban gane ko kun gane ba. Ku yi hakuri ku wala Allah nan ba za ku fahimci me nake magana ba amma ina isar da wani sako ne zuwa ga wasu mutane kuma na san suna kallo na. An gane magana da kyau ko? So Allah da ikonsa ana samun sulhu. Local government din Batsari sun yi, local government din Safana sun yi, local government din ina ne ga sunan dai da yawa a jihar Katsina. To kaga wannan sai yake nuna cewa alherin sulhun nan sun jihi daga wani guri. Sun gwada kuma sun ji cewa zai yiwu kuma suke yi tsakaninsu da waɗannan mutanen. Kai da kake cewa kar a yi, na ba da misali, na ce yanzu da Allah a kama mamarka a shiga jeji da ita.
Allah ya sauwake ba fata ake ba. Sai aka ce maka to ga igwa an zo da ita da gurneti da bama-bamai, za a jefa bama-baman nan ta tarwatsa 'yan ta'addan nan gaba ɗaya a jeji, mahaifiyarka tana ciki. Ko kuma ga wasu mutane an yi saitinsu za su shiga cikin jejin nan su tattauna da bayan Allah nan su kwato shauran jama'a da mahaifiyarka, da Allah wanne za ka ɗauka? Na karɓo ta. Wato kenan dan ba mu ne abin ya shafa ba, ko dan ba 'ya'yanmu ba, ko dan ba matanmu ba, ko dan ba iyayenmu ba, ke yasa muke ganin wannan hanyar da ake bi ba hanya ce mai kyau ba? Sai idan ta shafe mu ne sannan muke ganin haka ya kamata a yi. Ina fata kuna fahimtar magana. To wannan yana daga cikin matsalar da yau muke ciki a ƙasar nan. Duk abin da ka ɗauko, Malam Dr. Ahmad Gumi ya ɗauko wannan matsalar ta sulhu lokacin Buhari. Har ya shiga jejin nan yana tattauna da mutanen nan suna ajiye makamai, ama fara samun saukin kashe bayin Allah. Amma da aka fara an tamar zagi a ƙasar nan da cewa shi ma ɗan ta'adda ne, san da ya tattara ya watsar musu da abinsu. Sannan ya zauna lafiya. Haka ne? San da ya watsar musu da abin sannan ya zauna lafiya. Saboda mutane ba sa so duk abin da aka zo da shi na alheri su ba da goyon baya a yi shi. Sai sun dinga zagi, sun dinga yarfe, sun dinga ƙananan maganganu da dai shauransu. To yanzu ba Malam Musa ba, yanzu hatta waɗanda suka damu da matsalar tsaro a arewacin Najeriya, wanda ake ta ƙoƙarin suke ta ƙoƙarin su ga an daƙile wannan abin, su ma yanzu an fara zargin su. Daga cikin su akwai mutum biyu waɗanda su ne kan gaba. Mutum na farko shine Sanata Shehu Buba na Bauchi, wanda yake wakiltar Bauchi ta Kudu. Wallahi tallahi, a iya abin da na fahimta game da wannan bawan Allah shine mas'alar kashe-kashen mutane tana damun shi. Yana ta kokarin a matsayinsa shine shugaba a fannin tsaro a majalisar ƙasa gabaki daya. Yana kokari ya ga cewa inda duk suka yadda ai sulhu, to a je ai sulhu da su domin su ajiye makamai, su ainihin wato daina kashe mutane. Don Allah jama'a, wannan alheri ne ko ba alheri bane? Wannan bawan Allah a ƙarƙashin wannan jagorancin da yake shi Sanata Shehu Buba, an karɓo mutane a hannun waɗannan 'yan bandit ɗin sun wuce mutum 2000, wanda da yawa daga cikinsu an yanke hukuncin kashe su za a yi, amma a dalilin jagorancinsu aka kubuto da su. Don Allah a bar su a kashe su hi ya fi alheri, ko kuma a karɓo su hi ya fi alheri? A karɓo su hi ya fi alheri. To amma tare da haka, yanzu gashi nan ana ta yada wasu bidiyoyi, Sanata Shehu Buba yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. In dai bidiyo ne a kasan nan, to kai hankali da shi, dan babu bidiyon da ba za a hada ba. A yarfa wani sharri a ce yayi kaza alhalin bai yi ba. Ku yi taka tsantsan da kallon irin waɗannan bidiyos din. Idan kana so kai wa wani sharri yanzu a Najeriya, studio kawai zaka je ka biya kuɗi. Wallahi za a ɗauko hotonsa da waye, yanzu kan ma akwai AI, artificial intelligence, duk hadda muryar mutum da hotonsa da movement ɗinsa gaba ɗaya za a ɗauka a jajjona a ce shine yayi kaza, alhalin wallahi tallahi ko misqala zaratin ba shi bane. To dan Allah muƙaddara waɗannan bidiyon duka na gaskiya ne, muƙaddara. Kamar yadda na bada misali ɗazu, in kana so kai gyaran shadda sai ka ɓata jikinka. Yanzu don Allah, tunda wannan shine shugaba a majalisa, Sanata Shehu Buba, kuma ya sa rigar cewa yana so a kawo ƙarshen wannan matsala, sai wasu gungun 'yan ta'adda suka ce, dan kai daɗe mu ma mun tuba, muna so mu zo mu zauna da kai mu faɗa maka meye damuwoyinmu, za mu ajiye makamai. Dan Allah ya kamata ya saurare su ko bai kamata ya saurare su ba? Ya kamata ya saurare su. To shikenan sai aka je sai aka yi bidiyo, ai gahi da 'yan ta'adda suna tattaunawa. Ina fata kuna fahimtar magana. So wannan tattaunawa kana gurin? Ka san me suke tattaunawa? Kuma a matsayin da yake bai kai ya tattauna da mutane irin waɗannan ba? To wannan yana daga cikin abin da mutane ya kamata su yi taka tsantsan kuma su dinga adalci. Kuma don Allah, wai yanzu Sanata Shehu Buba ne wai za a zo a ce wai ga kuɗi a cikin Ghana Masgo, wai ana zazzagewa a gidansa? Sanata yanzu ko Alhaji Hussaini, yanzu in ka ce wai ga kuɗi a gidan Alhaji Hussaini an zazzagewa a Ghana Masgo, ba sai mu ɗauke ka baka da hankali ba? Kai ka san wannan waye kuwa? Ina fata an fahimci magana. Ma'ana mutumin da yana da capacity ba wai kuɗi ba, ko menene ya kai a ce yana da shi, kuma ya kai a ce an gani a gidansa. Dan kayi bidiyo ka ce ga kuɗi ana zazzagewa a gidansa, ka san kuɗin meye ne? Wanda ya koma bayan kyamara yake cewa to gahi nan ma ana zazzage kuɗi, to gahi nan ma ai ga ma 'yan ta'adda, yanzu waɗannan da ake tattauna da su me ake a'a, sako mana bidiyon, ka sako muryar su,
mu ji cewa sanata Shehu Buba yana cewa ku kai wa shinkafa hari. Ina fata ana fahimtar magana. Ku kai wa Batsari hari, ku kai wa Gusau hari, to sai mu yarda cewa lalle sanata Shehu Buba ya tara waɗannan mutanen ne yana ba su umarnin su je su kai hari. Yanzu don Allah jama'a in ba rahin adalci irin na ƙasar nan ba, ka kalli mutum kamar sanata Shehu Buba, ka ji fa sunansa Shehu Buba, bafulatani ne tantagariya. Na rantse ma alka da Allah idan yana fulatanci zaka ɗauka kargo ne. Wala Allah ma kai kana bafulatanin baka san kargo ba. Musulmi na kirki a iya abin da muka fahimta, na hasibuhu wallahu hasibuhu wala nuzaki ala Allahi ahada. Ka dinga masa zargin wai ya tara ƴan ta'adda wai yana daure musu gindi su je su kai hari. Babu adalci a cikin waɗannan abubuwan. Kuma wallahi yanzu don Allah jama'a, yanzu fa wannan yana daga cikin wai duk lokacin da aka ji muna yaban wani in dai dan siyasa ne, to mu irin masu da'awa ya ce to ai kun ji su. Ai kun ji su. Ai kaza malaman gwamnati kuɗi suka ba su. To wallahi sai dai ka fashe, ka mutu, ka murƙushe, ka shure, ka rube, ka yi ɗoyi. Wallahi ba zai samu ga abin da ya dace mai magana akan sa, mai magana akan sa ba. Yanzu jiya nake ganin bidiyon Malam Namaji, gwamnan ina? Gwamnan Jigawa. Aiki ya bayar sai zama aikin ba a yin sa yadda ya kamata. Wallahi sai ga mutumin nan har sun kuyawa yake yana leka kwalbati. Haka ne? Yana cewa sai na nemo wanda muka bawa wannan aikin ya aka suka zo suke mana irin wannan aiki. Yanzu don Allah wannan abin ayaba masa ne ko ba abin ayaba masa bane? Mutumin da ya bada amana kuma ya bi sawun amanar, yana bibiyar ya ake yin ta daidai ake yin ta ko ba daidai ba. Dan Allah irin waɗannan ake bukata ko ba irin su ba? Za su yi daidai da wanda zai bada aikin ya koma ya ci gaba da sharholiyarsa, ko an yi ko ba a yi ba za su zama ɗaya dan Allah? Za su taɓa zama ɗaya ba. To irin wannan ne idan ka zo ka ce abin da ya yi kyau sai a ce ka ji su. To za ka mutu kana cewa ka ji su kuwa. Har ka mutu ba za ka daina cewa ka ji su ba. Ba haɗa baki aka yi da shi a ci dukiyar talakawa ba, domin ya zo yana bibiya kuma ya sa 'yan midiya suka ɗauka suka yaɗa duk duniya kowa ya gani. Da bai isa ba. Inda percentage aka bashi bai isa ya zo yana bibiya cewa sai ya kira ɗan kwangila ya aka irin wannan aikin ba. Amma da ke yayi abin da ya kamata ne, yasa yanzu yana da bakin magana. Laraba suka ce man da yadahu la yamuddu rijlahu. Duk mutumin da ya mika hannu to ko ba zai miƙe kafa ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ya mika hannu ba zai miƙe mai ba? Kafa ba. Wannan ka'idar kenan. Allah ya shirye da mu. Mutum na ƙarshe sai shine Malam Nuhu Ribadu. Dan Allah ku je ku wanda yake hawa media, don Allah ya sacin din rubutun da Datta As-Salafi yayi kwana 3 da suka wuce. Ni ina da rubutun yanzu akan wayana. Datta As-Salafi yayi wata magana wanda sai idan ka san matsalar ƙasar nan in ka karanta ta za ka gane me yake faruwa. Wato mas'alar wannan ta'addancin, na rantse muku da Allah idan ba da barbaru da hikimomi aka sako ba ko, na rantse da Allah magance yana da wahala a ƙasar nan. Ko Malam Nuhu Ribadu a office ɗinsa yana ƙoƙari ya ga cewa ya shigo da hikimomi da dabarbaru wajen daƙile wannan al'amura ɗin. Yana iyakacin ƙoƙarinsa. Yana daga cikin mutumin da ya saura mana a yanzu a wannan gwamnatin a arewa wanda yake ƙoƙarin farfaɗo mana da mutuncinmu. Amma al'ummarmu na arewa sun ƙi su bar wannan bawan Allah wallahi. Wannan magana da nake gaya maka, wallahi ka yi hankali da ita, ni na san me nake faɗa wallahi. Ina da hujja mai ƙarfi akan abin da nake faɗa. In ka san baka taki abin da na taka ba, wallahi karka musa ni, zaka shiga wuta, na rantse da Allah. Zaka shiga wuta. Ni na san me nake faɗa. Duk abin da mutumin nan ya kamata ya Malam Nuhu Ribadu wallahi yana iyakacin kokarin sa wajen ya keɓo al'ummar arewa game da halin da ta shiga ciki. To amma al'ummar mu ta arewa sun ki su bar wannan mutum. Yanzu kuna ga duk waɗannan mutanen da nake muku magana, Sanata Shehu Buba da Malam Nuhu Ribadu, za ku ga cewa arnan kudu babu ruwan su da su. Ba abin da ya dame su da su. Me dalili? Saboda su suna da ilimi. In sun san abin da kake mai kyau ne to ba za su zage ka ba. Sannan kuma su ƙoƙarinsu shi ne su gaya za su yi suna su ya zama ya tsira. Naku ko ku riƙe ko kar ku riƙe, ko ku mutunta su ko kar ku mutunta su, oho muku. Su dai nasu suka sani.
to amma kullun idan namu ya taso zai mana abin kirki sai mun shatile shi. Muna addu'a duk wanda yake taimakawa wannan matsala ta tsaro Allah madaukakin sarki ya dafa masa. Daga cikin shugabanninmu da suke ba da gudunmawa wajen a dakile, yanzu ka je jihar Kaduna ka tafi birnin Gwari ka je ka ce musu kar ai sulhu in ba su gaggaura mamari ba, saboda jihar Kaduna ta zauna lafiya tunda aka yi wannan sulhun ba wata matsala yanzu. To ka je ka ce musu sulhu ba alheri bane, kaga yadda za ka kare da su. Sannan mun jawo nasoshi mun gaya wa mutane har yau an gagara malamin da zai ba mu amsa. Na farko dai da Allah madaukakin sarki ya faɗa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushudan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan, sai yace wa sulhu khairun wa uhdiratul anfusush shuh. Har yau an gagara kawo mana ayar da take contrary ta wannan ayar cewa sulhu alheri ne, so kuma sun gagara su kawo mana inda Allah ya ce sulhu sharri ne. Na biyu ba za su iya ba. Na biyu mun ce duk duniya ba a taɓa yin sulhun da yake da zalunci a cikinsa ba irin sulhul Hudaybiya, amma annabi ya jagoranci sulhun kuma aka yi. Akwai 'yan ta'adda irin kafiran Qurayshawa jama'a? Akwai wanda suka yi barna irin kafiran Qurayshawa? Sanda aka sharɗanta sharuɗa kusan guda 7 na zalunci akan sulhun. Amma duk da haka annabi tun da ya san shi sulhun alheri ne yace ya yadda ai sulhu. Aka zauna da su aka yi sulhu dan a zauna lafiya na tsawon shekara 10 ba tare da an kashe kowa ba. Kuma annabi ya yadda da wannan, sahabbai suka yadda da wannan duk da matsalar da ke cikin sulhun. Har yau sun gagara kawo mana cewa wannan sulhul Hudaybiyar ko dai ba a yi ba, ko ba mu fahimci abin ba, ko ƙarya ne ko kaza. Sannan muka kawo aya a cikin suratul Hujurati, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, sai Allah ya ce me fa aslihu bainahuma, sai ce fa in bagat ihdahuma alal ukhra, sai ce fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah, yace wa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allah. Mun ce su kawo mana meye ma'anar wannan ayar, mun fassara ta, mun kawo maganganun malamai, har yau sun gagara ce mana komai. A ƙara musu ko a basu haka? So saboda haka maganar da muke muna yin ta ne ala ilmin wa basira. Mu muna nan akan wannan bakar, kuma muna nan muna goyon bayanta tun da yakin ya gagara. To a dawo kan teburin shawarwari. Yanzu jama'a duk bala'in da ake tsakanin Isra'ila da Palestine, Faransa duk masifar ta sanda ta dawo tace a zauna kan teburin shawarwari a warewa Falastinawa kasar su a zauna lafiya. Da Allah sulhu ne wannan ko ba sulhu bane? America ta shiga Afghanistan shekara ta 21 tana yaki. Tun wasun ku anan suna yara, wasu ma ba a haife ku ba anan. Ta shiga take yaki da Afghanistan. Ta gagara kawo ƙarshen abin da take so ta gagara kawo ƙarshensa. Ƙarshenta ta zauna da gwamnatin ta ce ai sulhu, za su tattara ya nasu ya nasu, su fita su bar ƙasar, su kuma su yi tsarin da suke bukata na shari'ar musulunci. Wannan sulhu ne ko ba sulhu bane jama'a? To waɗannan abubuwan ga sunan kun ɗauka mutane ba sa bincike ko ba sa karatu. Ba 'ya'yanku ake kashewa ba. Manyan nan da yawa da ake magana ba a kama 'ya'yansu, ba a kama matansu, ba a kama iyayensu. ‘Ya'yanmu ne da matanmu talakawa ake kamawa. To don me yasa ba za mu nemo hanya da za a dinga kubutar da rayuwar ‘ya'yanmu da matanmu da iyayenmu ba? Sai a bari kawai a ta kashe kowa, yaƙi ya ƙare, kuma ‘yan ta'addan nan an kagara cin musu. Ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana duk abin da muke ciki na alheri ya Allah. Abin da ke bin mu na sharri Allah kai mana maganinsa ya Allah. Ya Allah wannan darasi da muke na matasa Allah ka shiri matasanmu ya Allah. Ya Allah muna da ƴaƴa cikin matasan nan Allah ka ɗora mana su akan daidai, ka ɗora mana su akan layi, ka musu albarka duniya da lahira ya Allah. Muna da ƙanne Allah ka yi wa waɗannan ƙanne namu albarka. Muna da yayu cikin wannan matasa Allah ka yi musu albarka. Muna da mata Allah ka yi wa matanmu albarka. Muna da gidaje Allah ka yi wa gidajenmu albarka. Muna harkar kasuwa Allah ka yi wa kasuwar mu albarka. Muna harkar nema Allah ka sa mana albarka. Muna neman ilimi da karatu Allah kai mana albarka cikin ilimi da karatun da muke yi. Akwai masu buƙatar jari Allah ka ba su jari mai albarka. Akwai masu buƙatar aikin gwamnati Allah ka ba su aiki mai albarka. Akwai masu NGOs Allah kai musu albarka cikin NGOs din da suke ciki ya Allah. Yawwa da akwai kuma gwagware a cikin mu ya Allah. Wanda sun ki aure. To muna addu'a idan ki suka yi Allah shirye su. Baba? Sun ki yin auren ne ko kuma me ya faru ne baba?
to in ki suka yi Allah ka shirye su, in kuma suna so su yi Allah bai kawo ba Allah ya kawo mai albarka. Allah ka kawo ta aran miya hakan nan mu mamuka musu ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلام.